Takalmin Bola Ahmad Tinubu ya fika ya fi na ubanka. An fusata wani shehin malami akan maganar da ake akan cewar takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mu mai albarka. Har yau dai wasu na tofa albarkacin bakin su da waɗanda ya kamata a ce sun ce wani abu akan wannan kalmar da kuma waɗanda bai kamata ma a ce sun ce wani abu akan wannan kalmar ba. Na cewar takalmin Annabi ya fi kowa. Ko kuma waɗanda suke cewa ba su yarda da wannan maganar ba, domin babu inda Allah ya faɗa haka, don haka ba sa kan wannan maganar. Inda suke ganin tsayawa ma akan wannan maganar za ta iya kai mutum ga halaka. Inda a kowane ɓangare ake samun wasu waɗanda a kwata-kwata ma bai kamata a ce sun ce uffan akai ba, saboda ba su da ilimi akan abin. Amma suna ta magana akai, wanda wannan kuskure ne babba. Sai dai yanzu muna ɗauke da rahoton bayanin amsar da wani shehin malami ya ba wani amsa da yake ce masa, yanzu maganar da ake ta yi a social media kenan ta cewar takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, inda ya ce kwarai da gaske ma kuwa takalmin Annabi ya fi kowa. Kai ba ma takalmin nashi ba, takalmin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya fi ka, ya fi na uwaka, ya fi na ubanka. Inda mai tambayar ya kauda baki ya ce masa, dan me zai faɗi haka? Ya ce masa, ka bari idan Bola Ahmad Tinubu ya zo sai ka gwada cire masa takalminsa ka gani. Sannan ya kafa hujja shi ma akan cewar takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Bara dai ku ji martanin saƙon nasa, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shiga wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Ana magana wani wai a sha tun satin nan wai ana ta magana wai takalmin Annabi ya fi kowa. Wai malamai a an ta magana, ni ban ji ba wallahi, sai jiya na gani wani ya tambaye ni wai da Allah mai zan ce wai takalmin Annabi ya fi kowa. Ne shiru sai na ce takalmin Bola Tinubu ma ya fi ka, ya fi na ubanka. Takalmin Bola Tinubu ya fi ubanka, ya fi ka. Dan me zan ce haka? nace ka bari in ya zo ka yi kokarin cire takalmin shi ka gani. Yan DSS kale ka za su bude ma wuta za su, to kaga shi ya fi ka kenan takalmin. Balle maganin takalmin Annabi? Yanzu rashin hankalin da rainin da al'umman musulmi suka ɗaukan makansa har ya kai kana shakka akan takalmin Annabi ya fi kowa? Alga ta'ala akwai aya nace mai sauki ma kuwa. Ya nisa Annabi lastunna ka ahadin in takaitunna. Ya ku matan Annabi kun fi duk mata, amma in kun ji tsoron Allah. In matan Annabi saboda zamansu da Annabi sun fi duk mata, to takalmin Annabi ko kaso ko kaki ya fi uban kowa. Ba ma takalmin Annabi ba, takalmin Annabi Musa. Fa hala ana alayka innaka lil muqaddas duwa. Takalmin da ya ji alwadil muqaddas duwa, duk iya rashin jinka, duk rashin kunyanka, ka san wallahi ya fi ka, ya fi ubanka, ya fi uban mutum ba. Wai abin har ya kai al'ummar musulmi suna haka. Shehu Ibrahim yana cewa walaiti arakul lil aminil mubashshari. Ina ma ni na zamanto aswakin da Annabi zai tauna ta ya tofar. Ina ma haka a irin matsayi na Shehu Ibrahim. Haka ya faɗa. Walaiti akuna liyawm shurbata ma'ihi. Ina ma na zama ruwan shan manzon Allah. Watsa yana magana akan takalmin Annabi, shi ce to takalmin Tinubu ma ya fi ka, ya fi ubanka. In kuma ka kareta, ka bari in zai zo guri ka je kai kokarin rike kafar shi zaka cire mai takalmi. Ka gani ranar ba a shika zaka kwana ba, a damba zaka kwana ko a nan gangaren makabarta kusa da gidanka. Kashe ka zasu in ma an kai sa'a kenan. To mu abinda kullum mutane ya kamata su fahimta shine ba mu yadda da hadisi ba, a'a hadisi wanda ya saba ma Qur'ani ba mu yadda ba. Fiqhu fa mun yadda da fiqhu, saboda fiqhu ba a ce maka dama ka zo lalle ka bi ba. An gane Hausa? Akwai bayanan da na so nayi, amma wannan maganar zamu dora gobe in Allah ya so yarda. To kun dai ji, shin me za ku ce akan haka? Wannan jawabin nasa kuna ganin abin da ya faɗa daidai ne ko yaya?
Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.